City Eyes Comedians. Ya gari ya kwana biyu ya al'amura alhamdulillah sanyin nan wallahi sanyin nan da ya sako ni a gaba ya kai masa wallahi sai da naje garin sai da na nemo tafarnuwa na haɗi ɗiyata wajen guda 84 Sanyin bana. Sanyin bana. rainin hankali kawai ana wannan hunturin sanyin abin da zai wuce nan gashi nan amma ai wallahi ba zan yadda ba karka yadda wallahi ba zan yadda ba karka yadda din Salamu alaikum. Yagwa, wata kan ainihin mai nake so. Galan korebi ko kwata ko fasta za ba ka. Ai fasta za ka bani. A cikin keken nan za ka zuba. Sanyin bana. Salamu alaikum, buredi za a bani. Bismillah duba mai gida. Mun nan dawon barawo ne. Ko kuma mai gida daga zuwa siyan buredi kawai zai ka dauka ka tafi. Haka ake yi. Wallahi tallahi ni ba barawo bane. Dama zuwa zan auna a skeli. Sanyin bana. Sai yanzu kama ku. Ya mu samu ya kama sai an miliyan 200 zuwa anan nan. Sanyin bana. Ha, to yanzu bari mu duba mu gani ko sun zubo sun shigo ciki. Bari mu gani ko sirrin tumo ciki. Ya. Ko wala an zauna ciki. Masu kallo, shin suwaye suka lashe wannan gasa? Sai ku kira mu. 070 34 71 54 74 ko 080 36 66 17 35.